bakin rijiya ba filin wasan yaro ba. Soyayya da ke na janye ba zan jure ba. Bakin rijiya ba filin wasan yaro ba. Zance na gaskiya soyayyar ka ba zan daina ba. Ta jami'i komai aka min ba laifi ne ba. Iyayenki sun ci mutunci sun ce ni ba kowa ne ba. Ba ni da ko sisi auren mu da ke ba za a ɗora ba. Ni kuma na duba mutunci na dole in kakkare shi. In adana shi ba zan yi da in cutar da kaina ba. Amma akwai ciwo yanayin ba zan jure ba. Inna Allah ma sabirin aya ce babba. Da hakan nayi nazari maganar Allah ba za na kauce ba.